Allah ya taimaki mai gari. Nagode. A mai gari ka ce na kawo malam liman. Ƙwarai. Wannan malam liman lalalubo shi na kawo maka shi. Saboda wannan gona ta marayu ta nan bayan gari. Da ya ba bakere ya sama da faɗi da shi. Ta hayi. Da ake magana akan ta a baya. To gashi nan na kawo sa. Ta kalle irin bawan Allah nan kamar ba zai ba. Wannan mutum ba mutumin kirki ba. Malima haka ne. Allah ya kare mana lafiya. Na wannan gona ba haka ba wannan labari ba haka yake ba. To na gode. To meye labarin? Labari ita wannan gona da yake faɗa. Kakana ya gaje ta a gurin kakarsa. Kuma Allah ta taimake ka. Allah ya kare mana lafiya. Na gode. Wannan gona ni ma gaje ta ne. Wannan bayani ba haka yake ba. Allah wannan bayanin ba haka yake ba. Wannan gonar ta marayu ce. Kuma wannan gonar sama da faɗi da ita. Wannan ba mutumin kirki bane. Kar ka yarda da maganar da yake da. To kai aka haka. Kare da abin ka san shi san kira shine idan gari na. Allah ya taimake ka. Da abin da san kira ya ce ni ba da shi nake aiki a garin nan. Saboda su ke zagayawa a gari su ji mu gari na ke yawo. Ka gani dole ne in san cewa da abin da san kira ya faɗa na yadda. Haka yake mai gari. Allah ya taimake ka. Magana ka karfi. San kira. Dama da wuta ƙasa. To ni ba wannan bace. Saboda yarinyar na gidan Malam da ya je neman aurenta aka kirawo ni na ba da shaida a kansa tun daga sannan muka samu takun sakari. Daman kai ba kaunata kake ba ai. Ba ka kaunata na sani. To a sheri kuma kai ba kaunata kake ba. Kai ba mutumin kirki bane ba. Kuma sai na faɗi gaskiya. Saboda haka ne na same su suna zaman zance suna zaman hira ga kugunsa ga kugunta. A garin na Allah wannan abu ba haka yake ba. San kira Allah ba haka yake ba. kana a masarautai. Allah wannan da kake gani Allah ki tumurmura zai hada mu. Dan bakin ciki na ne ba kauna ta yake ba. Kai ma kuma ba kauna ka yake ba. Ni ma yana zagi na kenan. Yana wannan bawan Allah ya kara lafiya. Ina da shaidu. To so ai shaidu. A akwai shaidu. To a kawo musu. To Allah ya in hada zirra ai. Bare kawo musu. Sai da zirce mai kai lafiya. Kuma Allah ka ji tsoron haduwan mu. Allah ya na yake ka. Sai na ba zan ba tsakanin lafiya ba. Bari ya kawo shaidu. Ba kai wannan bawan Allah da kake gani ba karamin kasurgumin azalimi bane kuma munafiki ne kuma annamimi ne. To kwanaki ina gaya ma an kawo min karar shi ya shiga gidan Malam Jatau. Tsohon kwarto ne. Ai an gaya min. Allah tsohon kwarto ne. Ka san da za yi? To a san yadda za a yi da shi. Yanzu abin da za a yi Allah ya taimake mu. Ka san ni duk wata shawara da nake baka shawara ce mai fullewa. Kuma wadda za ta fitar da wannan gari da wannan masarauta hanya madaidaiciya. Ina jin ka. Wannan bawan Allah a sutale shi. A sutale wannan mukamin nashi. In aka sutale shi dole wannan mugunta da yake da wannan annamimanci da munafurci da makirci da kuma zunzurutun kwartanci da yake nuna akan matan mutane dole ya haƙura. Ya za a ce limami guda kuma kwarto. To san kira na baka dama wane ne ya kamata ya dora a gari. Wani abin da ya kamata shine a haɗa mukami biyu kawai. To shi ke a haɗa mun mukami biyu. Ga san kira ga bari shiga gida. Allah yana